kai na gani ka kai tagumi haka. Ba dole ba. Wai in tambaye ka wai. Wai don Allah don Annabi wai dole ne duye da kai wai dole wai sai ka bar duniya ga wai sai ka mutu. Dole na walla kullu nafsin za'iqatul maut. Tunda ka ga dan gatan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ga Allah ya haso ne da kowa duk duniya ya batta ka koga kowa dole ya batta. Ka tambaye ni na ka san abu malam idi na baya na sace mai tunkiya mai ciki sannan kuma na shiga makwabci ne na kwashe mai tattabaru sun kai buhu guda kuma kasan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata guziya bil haram wanga hadisi haƙƙo haka yake komi haka yake. Yanzu ka sa abin da ai kawai zan taimaka masallaci in tari ban da aiki sai bi kuma yara kawai in kwakwaɗe an shi musu kuɗi yayan su aike su bari in tari masallaci kawai in ware salati ka ce to ni bari in yi gida na masallaci kowa ne je na bi ɗaka in ce ka koma ustazu. na tari masallaci